zuciya ta kinsa ta gaice kallon kima ba zan iya ba wani fatan kara ganin ke ba da san mai. An haifi Annur H Suleiman a shekarar 1989. Ya fara harkar waka ne tun shekarar 2010. Kama daga lokacin zuwa yanzu, Annur ya waƙoƙi fiye da 100 wanda suka danganci soyayya, wayar da kan al'umma da kuma waƙoƙin bukukuwa. Fitattu a cikin waƙoƙinsa sun haɗa da Gaskiyar Lamari, 'Yar Mutunci, Amarya, Mutu ka Raba da ma sauransu. An haife ni a ranar 23 ga watan Jun a ƙaramar hukumar Doguwa ta nan jihar Kano. Na yi nursery school a Kano International School da ke Badawa, na yi primary school a Doguwa Special Primary School, sai na fara secondary school a Model Comprehensive College, na gama kuma a Government Secondary School Sharaɗa. Sai na yi attending a Kano State University of Science and Technology a Jami'ar Kimiyya da Fasaha kenan da ke Wudil. Na karanci statistics a can, yanzu kuma ina aiki da Green Horizon under Ministry of Land nan Kano. Ya kake hada sana'arka ta waka da kuma aikin office da kake yi? Kowanne ina bashi lokaci, kamar aikin office ina zuwa ne karfe 8 na kuma tashi karfe 3. Kamar an ya baka shawa cikin harkar waka? Ina ganin yadda sauran mawaka suke kokari wajen isar da sakonni na faɗakarwa, shine ni ma abin ya burge na ga ya kamata da yi hakan, kuma sai na fara gwada, alhamdulillah kuma ina yi. Cikin mawakan duniya wa fi burge ka? Mawakan mu na yanzu wanda ya fi burge ni Nura M Inoni, amma mawakan kuma da suka gabata na Hausa ina rigadin a Alima Kaho da Mamman Shata. Kama daga ran da ka fara waka zuwa yanzu, shin ka taɓa fuskantar wata matsala a cikin sana'ar waka ka? Gaskiya alhamdulillah ban taɓa fuskanta ba, ina yin komai lafiya lau. A cikin waƙoƙin da ka yi, wanne ne ɗin ka fi son shi, ya fi kwanta ma ranka? Waƙar da na fi so ita ce wata waƙa da na yi suna Tsohon Alƙawari. Daure karkiya da ni ki tuna tsohon alƙawari, zuciya san ki ya gini, fuska ya nuna a zahiri. A ƙarshe me zaka ce wa masoyanka masu kallo yanzu? To ina musu fatan alkhairi, kuma ni ma ina son su gaba ɗaya, sannan ina ƙoƙari wajen ganin na sake shirya musu wasu sababbin waƙoƙi da za su zo musu nan ba da daɗewa ba insha Allah. Annur ya ci gaba da baiwa iyaye shawara da kada su hana yaran su yin waka in suna sha'awa, domin yin waka ba zai hana su cimma burin rayuwa ba. Daga sashen nishaɗantarwa ta NTA Kano, Hadiza Muhammad Ali dauke da rahoton. Zuciya ta kinsa ta gaice kallon kima ba zan iya ba wani fatan kara ganin ke ba da san mai. Annur H Suleiman was born in 1989 and started his singing career in 2010. Since then, Annur has sung over 100 songs, mostly in the areas of love, public enlightenment, wedding songs, and promos. Popular among his songs include Gaskiyar Lamari, 'Yar Mutunci, Amarya, Mutu ka Raba, among others. I was born on the 23rd day of June 1988 at Doguwa local government of Kano State. I did my nursery school at Kano International School, located at Badawa here in Kano. Then I did my secondary school at Model Comprehensive College, and I rounded it up at Government Secondary School Sharaɗa. Then I attended Kano State University of Science and Technology, Wudil, where I studied BSc Statistics. Then I moved forward to Bauchi State to do my NYSC, and I'm right working with Green Horizon under Kano State Ministry of Land here in Kano. How do you combine your work as a civil servant and your career as a musician? Well, I have time for everything. I normally work in the office in the weekdays, that's from Monday to Friday. I normally work from 8 to 3. So I have time in the evening to be in the studio, and I still have time in the weekends, that's Saturday and Sunday, to be in the studio. So what inspired you into becoming a singer? Well, I have interest in singing, and I can see how other singers are doing. They are passing information through that. So that is what drew my attention to be a singer. So in all the musicians in the world, who do you really adore? My best singer now is Annur H. So as an upcoming singer, have you ever faced any challenges in your work as a musician? No, I didn't. I'm working successfully, alhamdulillah. Tsohon Alƙawari, I like it best. Just sing a bit first. Well,
daure karkiya da ni ki tuna tsohon alkawari zuciya san ki ya gini fuska ya nuna a zahiri. So Annur, what can you say to your fans? Well, I love all my fans, and I'm still preparing to come up with new tracks for them, and I love them all. Annur also advised parents not to discourage their children from singing, and it will not stop them from pursuing their lifetime achievements. From the Entertainment Desk, it's been Hadiza Muhammad Ali, NT News.